إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake hada mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. Wanda a yau muna tara ga wannan wata mai albarka watan Ramadan. Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446 wanda ya dace da 9 ga watan uku shekara ta 2025. Yawa a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 191 a cikin wannan sura mai albarka suratul shu'ara. Yau za mu tashi farkon aya ta 192. Mun ƙara isoshin annabawa da ke cikin wannan sura mai albarka tun daga farawa sura isar annabi Nuhu alaihi salam da annabi Musa alaihi salam, aka zo isar annabi Hudu da mutanen shi Samudawa da kuma da mutanen shi Adawa afwan, da tushar annabi Salih da kuma mutanen shi Samudawa da annabi Shu'aib mutanen Madiyan, wanda da shi aka rufe kisoshin da ke cikin wannan sura mai albarka. Yanzu yake magana akan shi alqur'ani mai girma wanda ya kumshi wannan kisoshi da kuma bayanai da sakonnin da manzannin da suka zo da shi. Alqur'ani kamar yadda muka sani shine babban mu'jiza da Allah ta'ala bai wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ta'ala ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ta'ala ya ce wa innahu lalle shi alqur'anin nan latanzilu rabbil alamin, sabkakke ne daga wurin ubangijin talikai shine Allah madaukakin sarki. Nazala bihi ruhul amin. Ar-ruhul amin malaika jibril ruhi amintacce sai ya sauko da wannan alqur'ani ala qalbika akan zuciyarka ya kai manzo Allah litakuna minal munzirin, domin ka kasance daga cikin masu gargadi. Bilisanin arabiyyin mubin, an saukar da shi da yaren larabci wanda yake yare ne a bayyane ga duk wanda ya iya shi. Wa innahu lalle shi alqur'ani lafi zuburil awwali, yana cikin littattafan farko. Fadin Allah ta'ala cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin, alqur'anin nan saukakke ne daga wurin ubangijin talikai shine Allah. Wannan yake nuna ma cewa alqur'ani ba magana kowa bane, magana Allah ne. Allah ne ya wahayinsa. Sannan alqur'ani saukakke ne daga wurin Allah, sai da ma aka ga yawa ya sauko da shi, kuma aka ga yawa aka saukarwa, sannan kuma domin ayi. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, saukakke ne daga wurin ubangijin talikai. An saukar da shi ne wa ya zo da shi, nazala bihi ruhul amin, wanda ya sauko da shi shine ar-ruhul amin, amintaccen rai shine mala'ika jibril alaihi salam. Ala qalbika, an saukar da shi ne akan zuciyarka ya kai manzo Allah litakuna minal munzirin, dan ka zamanto masu gargadi. Kana daga zamanto daga cikin masu gargadi. Littafin Allah mala'ika jibril ya zo da shi wurin manzo Allah domin a gargadi bayin Allah. Wannan abubuwa gabaki daya ana takaicewa mutum abinda alqur'ani yake. Sai Allah ta'ala ya ce wa innahu lafi zuburil awwali, lalle alqur'ani yana daga cikin zuburil awwali, littattafan annabawa da manzanni da suka gabata. Babu wani annabi face sai da samu a cikin littafin shi bayani akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo kuma zai zo da alqur'ani. Shi yasa ya zo a cikin wani asar
cewa za mu baka littafin da ruwa baya wanke shi. Me ake nufi da ruwa baya wanke shi? Shine cewa Allah ya ɗauki alkawarin kiyaye shi. Littafi ne saukacce daga wurin Allah. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da wannan ambato shine alqur'ani kuma mu za mu kiyaye shi inji Allah ta'ala. Sai Allah ta'ala ya bayyana cewa awalam yakul lahum ayatan أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. Allah ta'ala yake shi alqur'anin nan wa innahu lafi zuburil awwali lalle yana cikin littattafai na farko ne annabi Muhammad magana nan tana cikin littattafan farko awalam yakul lahum aya su qurayshawa da suka kareta manzo Allah ba su yi imani da shi ba bai ishe su aya ba an ya alama ulama bani Isra'il ya zamanto malaman bani Isra'ila sun san alqur'ani kuma sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam walau nazzalnahu da a ce mun saukar da shi alqur'anin nan ala ba'dil ajami ga wani mutum wanda yake ba ajami imana ba balarabi ba fa qara'ahu alayhi ya karanta musu alqur'ani ma kanu bihi mu'minina ba za su taɓa yin imani da shi ba domin za su ce ba da yaran mu bane ba mu san me ake cewa ba Allah yake kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin kamar haka muka shigar da ƙaryatar da alqur'ani a cikin zukatan masu laifi sun ga gaskiya suka kita sai Allah ta'ala ya kawar da zukatansu inji Allah la yu'minuna bi ba sa yin imani da shi hatta ya rawul azab al-alim har ya zuwa lokacin da za su ga azaba mai radadi a hili fa yaqulu fa ya'tihum bagta sai azaba ta zo musu ba zato ba tsammani wa hum la yashuruna ba tare da sun tantance ba inji Allah alqur'ani yan uwa masu daraja shine mafi girman mu'jiza da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi annabi Allah ta'ala ya bashi mu'jizozi kamar yadda ya baiwa sauran annabawa kowane annabi zaka ga akwai abin da ya bayyana da shi ko in ce ya shahara da shi annabi Musa alayhi salam ya shahara da alamomi ko in ce mu'jizozi masu yawan gaske amma abin da ya fi shahara da shi shine abubuwa guda biyu hannun shi mai haske da kuma wannan sanda ina ba zan fahimta annabi Isa alayhi salam abin da ya fi shahara da shi shine yayi addu'a Allah ya raye da matacce ina ba zan fahimta sai dai abin da ke faruwa shine duk mataccen da aka yi addu'a ya tashi zai tashi ne yi magana amma ya koma ya kwanta ba ya tashi ya bi annabi Isa alayhi salam ba domin adadin kwanakin da Allah ya riga ya kaddara mishi sun riga sun wuce ina ba zan fahimta annabi Nuhu alayhi salam juriya da jimri da kuma shi ma addu'ar da yi Allah ta'ala ya halakar da mutane shi kowane annabi akwai abun da Allah ta'ala ya ware mun ga annabi Salih Allah ta'ala ya bashi taguwa ina ba zan fahimta kowane annabi akwai abin da Allah ta'ala ya bashi na musamman annabi Sulaiman alayhi salam Allah ya bashi mulkin da Allah bai taɓa ba wani irin shi ba kuma ba zai ba wani irin shi nan gaba da Allah ta'ala ya bashi mulki ya kai mulki sai wata addu'a kuma sai Allah ya karba qala rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab ya Allah ka gafarta mini annabin Allah ne fa masumi ne amma yake cewa ya Allah ka gafarta mini wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di ka bani kyautar mulkin da ba zai taɓa yiwa a ba wani bayana ba ya Allah kai ne alwahab mai yawan kyauta shi yasa in Allah ya ba ma wani kyauta ko kai ya tsamar da kai daga wata damuwa ko ya ma wani alheri sai kai ta mamaki ya aka haka wannan kyauta ce daga Allah to Allah sai ka ji wannan addu'a mu'jizar shi kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mu'jizozi da yawa amma dukkanin su ba wanda ya kai alqur'ani kai dukkanin annabawa mu'jizar su gabaki ɗanta ba ta kai alqur'ani ba malamai suka ce inda za gano haka duk wata mu'jiza da wani annabi ya zo da ita tana nan a cikin littafi waɗanda suka ganta ne a lokacin suka ganta suka yi imani amma bayan tafiyar shi annabi na wannan lokacin Allah ta'ala sai sa ita ma mu'jiza ta
ina sanda annabi Musa babu ita, ina hannun sheki babu shi, ina taguwa annabi Saleh ba ta nan. Ina ba zan fahimta, duk wani abu da wani ba annabi ya zo da shi yayi ne a daidai lokacin shi da annabin ya tafi, ita ma mu'jiza ta tafi. Amma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam littafin shi shine babban mu'jiza, shine alqur'ani, yana nan ko ba wanda ya sai rage ko kari face sai an gane. Amma ba wai ita kadai bace mu'jiza shi, yanda sauran annabawa suke yin addu'a annabi yayi. Abun ban mamaki da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wanda yafi kowane ban mamaki shine tsagewar wata. Suka ce inda gaske ne kai annabin Allah ne, ce ma wannan wata ya tsage mu gani. Annabi ya daga hannu ya roki Allah, watan nan ya tsage gida biyu, suna gani gashi. Allah ya ce iktarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Watan nan ya tsage a gaban su, rabi ya tsaya a sama, rabi kuma ya sauka zuwa wani dutse. Suna kallo gashi nan, tukun daga baya rabin ya sake dawowa a gaban su ya haɗe. Suka ce to wannan rufa'i da suwa ne sun yi bulaguro, ku riƙe ranar da wannan abin ya faru. In sun zo za mu tambaye su, su ma sun ga abin da ya faru. Suna shigowa gari wannan fataken sai suka ce mu mun ga wani abu, mun ga kamar wata ya tsage ya sabka kan dutse kaza. Suka ce kuma kun gan shi? Suka ce tabbata mun gan shi. Suka ce lalle tsahi na Muhammadu ba karamin bane. Sihirin mustamir, tsafi ne wanda daga nan zai ci gaba har ya zai wuri kaza. Ai duk mai tsahi yana tsahi waɗanda suke gaban shi. Duk wani wanda zai rufa ido zai yi shi ne ga waɗanda suke gaban shi, amma a ce wanda suke nesa har su ma ya kai, wannan tsahi ne babba. A madadin su ce rufa ido da tsahi shi yana kama mutanen da suke nan, tunda har na nesa suka gani to ba tsahi bane. Haka ya kamata su faɗa, to amma ba su faɗi haka ba. To Allah ta'ala sai ke bayani game da alqur'ani nan cewa shi ya saukar da shi, kuma alqur'ani maganar Allah ne. Ina ba zan fahimta. Allah ta'ala ya ce wa in ahadu minal mushrikina istajaraka fa'jiru hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Idan ɗaya daga cikin mushrikai masu yi wa Allah shirka ista'jara bi wa in ahadu minal mushrikina istajaraka yana ne zaman to makwabci a gare ka, ya so ya sauka a gidanka ko a masallacinka ko a wani abu inda kake domin ya ji magana Allah. Allah ya ce fa'jirhu, ka bashi damar ya zama makwabcinka hatta yasma'a kalam Allah, har ya ji magana Allah, summa ablighu ma'amana. Yan uwa, albarka tana cikin alqur'ani ta ga hanyar imani da shi, da karatu da shi, da karanta shi, da riko da shi, da kuma yin aiki da shi. Duk wanda ya rike alqur'ani sai Allah ta'ala ya mai albarka, kuma sai ya dauka darajar shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana alqur'ani albarkaci. Kai kafin shi annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya sauka da alqur'ani shine Allah ya yi bayani, yace wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Wannan wani abbato ne mai albarka, muka saukar da shi, muka sanya mai albarka. Allah yake amma duk da haka kwa rinka musu shi. Malamai suka ce babu abin da Qur'ani zai shafa ko ya sauka akan shi sai abin ya yi daraja. Watanni na shekara wata 12 ne, amma saboda alqur'ani Allah ya saukar da shi a cikin Ramadan, sai zama Ramadan ya fi kowane wata daraja. Allah ta'ala yake shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Watan Ramadan ya fi sauran watanni ne daraja saboda ni an saukar da alqur'ani a cikin shi. Kwana 29 ne ko kwana 30 shi kan shi watan, sai Allah ya ɗauki watan ranar da aka saukar da alqur'ani tafi kowace rana a cikin wata ma gabaki daya, ita ce ranar lailatul qadr. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin. Sai wani wuri yace inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr, sai ce lailatul qadri khairun min alf shahr. Watan yayi daraja saboda an sauka da alqur'ani a cikin watannin, a cikin kwanakin watan akwai dare daya wanda ya fi wata 1000 a wurin Allah. Saboda ni, saboda an sauka da alqur'ani a cikin shi. Mala'iku suna da yawa, ba wanda ya san adadin rundunar Allah sai shi Allah. Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Amma a cikin su sai Allah ya ce babban cikin su shine zai zo da alqur'ani, shine mala'ika Jibril. Allah ta'ala ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin, sai ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisani arabiyyin. Kariya saboda yana da makiya masu yawa, kuma ba su da adawa, ba wanda ya taka ma wani abu barantana ba. Babu wata matsala tsakanin shi da kowa, matsalar su shine ya ce abautawa Allah shi kadai. Kuma ba shi kadai fara samu wannan ba,
duk wanda yace Allah kadai za a bauta masa ya samu wannan matsala ta kai shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da sauka mishi kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas annabi sallallahu alaihi wasallam sai zamanto ya rike su sune addu'o'in da kullun sai ya yi su a wani hadisi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma ta'awwaza muta'awwizun bi mislihi ma duk wani ne neman tsari ba zai nemi tsari ba da kariya sama da wa'annan surorin guda biyu duk abin da zaka nema na tsari bai kawo wannan surori guda biyu a wani hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da ya karanta kul huwallahu sau uku kul a'udhu bi rabbil falaq sau uku kul a'udhu bi rabbin nas sau uku ba abin da zai same shi a wannan yi shi yasa annabi ya koya mana in ka zo barci hada hannunka haka kawai za ka yi addu'a ka karanta falaki sau uku nasi sau uku kul huwallahu sau uku ka tofa haka iskan haka a hannunka sai ka shafe jikinka ga baki daya ko ka yi sau ɗaya ɗaya ka shafa sau uku ko kuma ka yi sau uku ka shafa sau ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai baka kariya har ga gewaye ai tunaninka shine ina farki in na ji wani abu in tashi in tsaya ko to in kana barci fa to amma in kana barci ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah sai Allah ta'ala ya baka wanda zai kare ka alqur'ani kariya ne ayatul kursi kariya ce daga masu tsafi da kariya daga shedanu da kuma aljannu shi yasa duk wanda zai rukuya ba wanda zai ma rukuya bai karanta ma wa'annan ba kuma bai karanta ma ayatul kursi ba a cikin alqur'ani aya da tafi kowace daraja ita ce ayatul kursi surar da tafi kowace daraja malamai suka ce ita ce suratul fatiha amma kuma aya da tafi kowace daraja ita ce ayatul kursi tare da cewa ita ba ta cikin suratul fatiha hikima ta ubangiji domin ita ayatul kursi tana cikin bakara ne bakara ta fi kowace tsawo sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ce kariya ce annabi ce iqra'ul baqara fa inna akhzaha baraka wa tarkaha hasra wa la yastati'uha al-batala annabi ce ku karanta suratul baqara ruko da suratul baqara akwai albarka rayuwarka kaga kana yin abu baya wannan rinka ware lokaci kana karanta suratul baqara ko da ba karanta duka ba ka karanta izi daya ko rubu'i gobe kai kana da abin da kake yi juz'inka da kake ko al-wurdul yawmi na qur'ani da kake yi kana karanta izi daya ne zaka karanta izinka amma zaka dauki wani bangare na baqara ka karanta sai Allah ta'ala ya kara wa rayuwarka albarka iqra'ul baqara sai annabi ce fa inna akhzaha baraka ruko da baqara albarka ne wa tarkaha watsi da suratul baqara baka karanta ta baka aiki da ita hasara annabi sallallahu alaihi wasallam ce asara sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ce wala yastati'uha al-batala kalmar batala sai malamai suke fassara biyu me yake suna ragwagi ba sa iya baqara ragwa mutum bai iya hadace ta fassara ta farko kenan wala yastati'uha al-batala matsafa duk yanda za su yi tsafi in dai karanta suratul baqara sun yi kadan su guda ka menene shi ma qur'ani ina ba za mu fahimta albarka tana nan a cikin karatun alqur'ani tsari yana nan cikin karatun alqur'ani samun lada da falala da daraja da haske yana cikin alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta suratul kafi a ranar juma'a Allah ta'ala sai ya haskaka mishi rayuwa daga wannan juma'a zuwa wata juma'a da ƙarin kwana uku kwana nawa kenan juma'a zuwa juma'a da ƙarin kwana uku kwana goma a sanadiyar sura guda ɗaya ita ce suratul kafi yan uwa mu rike alqur'ani mu yi imani da shi mu yi aiki da shi alqur'ani ya isa in kana neman kariya ya ishe ka duk wata matsala da zaka yi wannan ka karanta alqur'ani an wuce wurin Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi gadi baitul mali ko mu ce inda aka je duke mutane sai Iblis ya zo shedan kenan ya zo da sufan mutum bai san Abu Huraira yana wurin ba yana zuwa kawai ya shiga shi kuma Abu Hurairah ya azkar kin shi da barci sannan yazo ya zauna ya shiga wurin yana dokan kaya sai Abu Hurairah ya kama shi ne a siffar shi ta mutum ba siffar ta aljani ba dama abu biyu suna rikida aljani yana rikida mala'ika yana rikida in aljani ya rikida ya zama wata halitta in aka kashe shi ya mutu amma shi mala'ika kashe ma ba za a iya yi ina ba zan fahimta ai jiya ko shekaran jiya ne mun karanta Isa na Lut ko wasu da suka ce za su yi lalata da mala'iku saboda sun gasa da siffar mutane amma abin ya auku bai auku ba su ne kwanan su ya kare a lokaci to Abu Huraira ya kama wannan da ya kama shi sai ce na gama ka da Allah ni da tijo ne iyali na ba su da abin da za su yi kaza da kaza yi ta magiya Abu Huraira ya ce to mai da abin da ka doka karan kai ka wurin annabi
na kyale ka je wani wuri ka nema, amma sata ba abin yi bane. Abu Hurairah ya sake shi, ya mai alƙawarin mi ba zai dawo ba. Gari yana wayewa, Abu Hurairah ya zo ce ya Rasulullah, na kama wani barawo, amma abin da yasa ban kawo ba shi wurinka ba, abin da yasa ta na mayar, bi mana ba bar shi ya tafi bar da shi ba, sannan kuma ya yi ta magiya, kuma ya yi alƙawarin ba zai dawo ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya, ya ce ka san wane ne wannan? Ya ce ban san shi ba, ni duk mutanen garin nan na ga ban ga irin shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan ne. Shedan ko yake kwarai shedan ne. Ya ce ya ma alƙawarin baya dawowa, yake yi. Annabi ya ce kariya yake sai ya dawo. Abu Hurairah sai sake wurin labewa inda yake zama, kuma daren yana yi sai gashi ya sake dawo. Ya dawo da sifar ta tsoho, sai da ya shiga sai Abu Hurairah ya yi rabu da shi ya kama shi. Ya ce ya muka yi da kai kace ba ka dawo, gashi ka dawo. Sai ce na ma alƙawari ba zan dawo ba. Ya ce a'a wannan ai sai ka je wurin manzo Allah. Ya ce na haɗa ka da ubangiji da kake bautawa, kuma in ka sake ni zan koya ma wani abu wanda ba ni ba sauran shedanu ma ba za su ci nasara kan ka ba. Ai dan shine babban, sauran ƙanana. Yace ka karanta ayatul kursi in za ka yi barci, sannan da safi ka karanta, da maraice ka karanta, mu dai shedanu ba yanda za mu yi da kai. Abu Hurairah ya ce da gaske kake? Ya ce da gaske. Sai sake shi. Yana zuwa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi yaya ake ciki? Ce wallahi rasulullah ya dawo. Yake dama na ga ma zai dawo. Ya ku kare da shi, yace gashi abin da ya gaya mu, cewa in na karanta ayatul kursi wurin barci na, ko da safe ko da yamma, shedanu ba za su taba ni ba. Sai annabi ya ce sadaqaka wa huwa kazub. Maganar da ya gai cewa ayatul kursi magani shedanu ne, gaskiya ne. Annabi ya ce huwa kazub, shi makarici ne, amma yanzu ka abin da ya gai gaskiya ne. Ina ba zan fahimta. To shi yasa riko da alqur'ani, ka ware yau kanka lokaci da zaka karanta alqur'ani. Kana je gobe kiyama, annabi zai kawo kuka na wasu daga cikin al'umma shi a ce kai kana ciki. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Annabi zai ce ya Allah, mutane na sun riki wannan alqur'ani a matsayin abin kauracewa. Waɗanda ba sa karatun qur'ani, ba sa aiki da shi, ko ba su yi imani da shi ba. Hajar kala uku ne, hatta da wanda za a ce mutum ya wayi gari bai karanta alqur'ani ba, gobe bai karanta ba, a jera kwana uku baka buɗe alqur'ani ka karanta ba, kana daga cikin mutanen da za su kai kukanka a wurin Allah. Ko ya ake ci, duk matsala da take matsala, in ma aiki ne ga gare ka, ai akwai lokacin da za a huta. Lokacin da ka zo barci ka yi arwalla, za ka ɗan ji dama ko, to sai ka buɗe ko da shafi ɗaya ne na alqur'ani ka karanta. Za ka ga sauƙi a rayuwa, za ka samu albarka, sannan ko Allah zai tayar da ma lada mai yawa a gobe kiyama. Sannan kai ko a wurin Allah ana yin daraja ne da alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, sai ta mi wa sawfa tusalun. Wa innahu la dhikrun laka, ai wa innahu la sharafun laka. Alqur'ani nan daraja ce a gare ka, wa liqaumika daraja ce ga mutanenka. Allah ta'ala ya ce za a tambaye ku game da alqur'ani da aka baku, kun mutunta shi, kun yi aiki da shi, kun kiyaye shi, ko watsi kuka yi da shi. Shi yasa kai iya kokari, ba da suka ce in kana so ka ci babban riba, in aka ce ga wani ya musulunta, yi kokari ka koya mishi Fatiha. Akwai wani bai iya Fatiha ba, matsayin shi musulmi babu, to kai yi kokari ka koya mai Fatiha. Zai zama duk sallar da zai yi a duniya, farilla ce ko nafila, sai Allah baka lada, domin ba a sallah ba Fatiha. Kun ga wata dubara ta farko? Dubara ta biyu, malamai suka ce kai iya kokarin ka yaron kai koyi Fatiha a wuri. Namiji ne ko mace, wanda ya ce ba jika bane ko jika biyu kudin makaranta, malam ba wanda ake magana. Shi yasa kaga su malam Mas'udin nan ba karamin kwari suke wa mutane. Duk iya mutane su suka koya musu Fatiha. Kai kana ganin ga kudin da ka bada ka samu riba shi, kuma ka sauke nauyi, amma matsalar za ta biyo ba shi ne duk ibadar da yaro zai, malamin makaranta yana da lada. Kai kokarin ka koya ma wani. Annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alheri a cikin ku al'ummata, man ta'allama alqur'ana, wanda ya koyi alqur'ani, wa 'allamahu, kuma ya koyar. Wannan bai tsaya ga malamai kadai ba, kai ma ka koyi qur'ani. Ba daga alantar kai fa zuwa nasu ka tsaya ba, shi ma qur'ani ne, koya ma wani.
ai ka san haka ake cewa musamman mata sai a ce ai karatun mace daga alamtar kai zuwa nasi shi kuma ba wanda ya kamata a ce ya yi dogon karatu na addini irin mace saboda mi saboda akwai hukunce hukunce da ya shafe ta wanda kai bai shafe ka ba kaga hukuncin juna biyu kai bai shafe ka ba hukuncin yayi hukuncin shayarwa a yi saki namiji baya idda sai wuri ɗaya kawai amma mace ce in aka sake ta dole sai ta idda amma kai har ka gama rayuwarka wani ma zai mutu ba tare da ya idda ba a matsayin shi namiji wani shi kai kwarai namiji yana idda an ce namiji yana idda kai so ɗaya ne ya shafe ka so ne shi namiji kuma ya zai idda kwarai namiji yana idda ta yaya in ka zama kana da mace hudu sai aka yi rishin sa aka saki ɗaya to da ka sake ta da kai da ita kuke idda bai halatta ka auro wata ba sai ta ƙare idda domin in ka auro wata matan ka biyar kwarai kwa idan mutum ya saki mace mu saurara mu ji ba budin kare ba ko ɗaya gare ka in ka sake ta kafin ta ƙare idda tana nan a matsayin matar ka ciyar da ita da shayar da ita akan kai sai in ita ta tafiya ta gidansu to wannan kuma aika mata abinci a can ihsani ne amma a gidanta aka ce ta tsaya ta yi idda haka ne ta tsaya ta yi idda a gidanta ba inda aka ce a saki mace ta gidansu in aka sake ta ta zauna a gidanta ta yi idda sai Allah ya ga mana hikima yace la Allah yubdisu ba'da zalika amra ba mamaki Allah ya aukar da wani al'amari lokacin da take idda tana ma laifi ta gane kuskuren ta sai nadama ko kai ka gane kuskuren ka kai nadama tana nan dama ka ce ka maida ta shikenan magana ta kare in dai tana zaune a gidan ka yi nadama ko ta yi nadama galibin in za a samu saki 10 in dai mace za ta tsaya ta yi idda a gida ina tabbatar ma 8 daga cikin su sai an koma domin an bi dokar Allah shi kuma bin Allah maganin wayo Allah mu sake dawo cikin maudu'in mu shine cewa macen da mutumin da ya saki mace ta hudu dole sai ya idda domin me in ta rasu a lokacin zai ci gadon ta ai mata ka ci gida cikin jikin gado ko to wannan matan da bata kare idda ba tana da igiyar da ta cire tsagewa ne sai bata cire ba sai ta kare idda ko igiyar ta ce tsinkiya gaba ki ka sake ta bata tsaya sai idda ba ta ta gidansu an tabbata bata kare idda ba sai ka rasu kai da matanka uku da suke gida da ita waccan in aka zo rabon gado daidai wa da za a ta ta gidansu ana nan sai ta rasu idan ka zo kai ta'aziyya aka kare bayan wani lokaci sai ka zo ka tambaya ya yaushe ne maganar rabon gado kar su ce kana son gado ka sako ta haka za su gaya ma za su samu wannan Allah ne yake haka yanda in ka rasu za ta ci gadon ka haka ita ma in dai tana idda ka rasu ko ita ta rasu wani zai ci gadon wani a cikin ina ba za mu fahimta mahallin shahid da na kawo wannan magana ce take tado magana shi ne cewa namiji ga inda yake idda kadai amma mace a saki na farko tana yin idda haka ne a saki na biyu tana yin idda a saki na uku tana yin idda kai dama ba a sakin kabarin ta za a samu na ɗaya ko na biyu ko na uku kenan mahallin shahid shine karatu mace dole ne ta yi karatu na addini babban kuma abu shine da muke magana kai karatun alqur'ani annabi ya ce iqra'ul qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi ku karanta alqur'ani alqur'ani zai zo a gobe kiyama yana ceto ga masu karanta shi kai ba kiyama ba har a kabari qur'ani yana ceto annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya nuna mun wani bawan Allah wanda wata sura aya 30 ta hana a yi mishi azaba kabari aya 30 ita ce tabarakan da zai biya da mulk tun mai karanta suratul mulk kowane dare in ka zo kafin ka yi barci ka karanta suratul mulk ka kwanta in Allah ya kaddari ranka ya huta ko cikin daren kai ko bayan gari ya waye kai dai da kai da azaba kabari a matsayin ka da musulmi babu inji manzo Allah maganin azaba kabari ko kuma kariyar azaba kabari shine suratul mulk a kowane dare sannan ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul baqara amana rasul zuwa ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya karanta su a cikin dare ka fatahu sun ishe shi malamai suka ce sun ishe shi kariya wasu suka ce sun ishe shi matsayin kiyamul layl wasu suka ce sun ishe shi neman falala ko neman kusanci a wurin Allah ta'ala duka dai me yake nuna ma wa innahu latanzilu rabbil alamin sana a gobe kiyama Allah zai sa a hada rana da wata su hadu ba haske amma sai tsananin zafi
Allah yake wa jumi ash-shamsu wal qamar yaqulu lil insani yawma idhin aina al-mafar. Allah yake kalla la wazar ila rabbika yawma idhin mustaqar. Idan aka zo suratul baqara da ali imran annabi sallallahu alaihi wasallam yake za su zo su zama to kamar matsayi wani girgije ko wata rumfa, su za su kare mutumin da yake karanta su, ya haddace su, yana karanta su, ya yi imani da su, su za su hana shi jin zafin rana na ranar tashi kiyama. To dan Allah, sura da aka ce aya 30 ce, a wata muna da sati nawa? 4. A shekara fa 52. To dan Allah a ce ma aya ɗaya zaka rinka karantawa a sati ne zaka haddace. Bi ma'ana kafin shekara ta kare ka karanta suratul mulk, ka samu abin da zai kare ka daga azabar kabari. Dan Allah, asara kai ko riba kace? Riba kace. Suratul baqara nan aya 286, a ce kullun zaka karanta aya ɗaya kadai ka haddace, ba gagi, banda ranar juma'a ranar muraja'a ce, revision kake baka gagi, a shekara ka haddace suratul baqara har da mai kyau. Ka samu kariya, shekara mai zuwa ka karanta Ali Imran, ita ma ka haddace kuma har da mai kyau. Ka samu abin da zai kare ka, zai baka kariya a filin kiyama. Da Allah, asara aka ko riba aka ci? Riba aka ci. Shi yasa galiban zaka samu rishin tsari a rayuwar mu shi yake haifar mana da wannan, amma zaka duk abin da za a zana mu zaka iya. Malamin daura Allah kara mishi lafiya, shekarar da muka taba gayyato shi wani lokaci ya zo garin nan, muna hira da shi yake cewa daga cikin mutanen da ake ga sun fi kowa karfin harda a Kano, akwai wani mutum wanda shi kuma ba malami bane, dan kasuwa ne. Dan kasuwa ne. Kullum aya ɗaya yake haddace a Qur'ani, baya kara. Aya ɗaya har ya haddace Qur'ani, har ana mai kirari da cewa iza tadayantum baka rage ba, summa nazar baka kara. Summa nazar ita ce aya mafi gajarta ko? To tsarin da yake tafiya summa nazar ita yi har da shi. Idan da ya tafi akan tsarin aya ɗaya ba ƙari, ran da zai karanta iza tadayantum fashi ɗaya ne, ta fi kowace tsawo, ita ma bai rage ba, haka ya haddace ta yadda ya saba. Dan Allah, yanda bai gagare shi ba, kai zai gagare ka? Bai gagara. Sannan alkur'ani nan kai ko baka haddace shi ba, masu karanta shi kai musu hidima, Allah ta'ala ya yi alƙawarin sai ya maka albarka da kai da bayanka. Kai ba malami bane, ba ɗalibi bane, amma masu ma alkur'ani hidima, kai ka rinka yi musu hidima, masu karanta shi, Allah ta'ala sai ya sanya a cikin zuriyarka an samu wanda zai zama to fitacci. Mahmud Khalil Husari, wanda idan aka zo ana magana Sheikhul Qurra ake cewa, shugaban makaranta alkur'ani. Baban shi al-Husari da ake magana, nisba ce da kalmar al-hasir, shine tabarma. Baban shi tabarma yake saida, dan kasuwa ne, tabarma yake sayarwa. Amma akwai inda ake zuwa mutane su zo su yi karatun alkur'ani, in yazo zai zo shimfiɗa musu tabarmi, akwai tabarmin da ya ware yake shimfiɗa mutane su zauna, in an ƙare ya zo ya nade ya aje gefe, kun ya je ya ci gaba da sai da wannan, ya kawo ruwa na arwallahi ko shi Allah bai bashi Qur'ani ba, ko bai sa ya zama to makarantun Qur'ani ba, amma sai Allah ya sa a warin dan shi a duniya kakaf ba wanda ake ji ya kai dan shi ya karatu alqur'ani. Domin Allah ya nuna ma iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Sannan Allah ta'ala ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalna, wannan wani ambato ne mai albarka muka sauka shine alqur'ani. Haka maka Allah saki koma baya mun yi bayani mai tsawo akan alqur'ani. Wa innahu latanzilu rabbil alamin. وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم
ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. Allah ta'ala ya ce wa innahu lallai shi wannan alqur'ani la tanzilu rabbil alamin saukakke ne daga wurin ubangijin talikai shine Allah nazala bihi ruhul amin ar-ruhul amin ruhi amintacce shine mala'ika jibril shi ya sauko da shi daga wurin Allah ala qalbika akan zuciyarka aka ma wa'insa litakuna minal munzirin domin ka zamanto daga cikin masu gargadin mutane bi ma'ana masu wa'azi bilisanin arabiyyin mubin an sauka da shi bilisanin arabiyyin da yaren larabci mubin wanda yake bayyanannen larabci yare ga wanda iya shi wa innahu lalle shi alqur'ani lafi zuburil awwali ambaton shi yana cikin littattafan da suka gabata a taura da injila da sauransu an yi bayani akan alqur'ani cewa Allah zai saukar da shi a lokaci kaza kuma Allah ya saukar awalam yakul lahum aya masu kareta cikin qurayshawa bai ishe su wa'azi ba bai ishe su aya ba an ya'lamahu ulama bani isra'il a ce malaman bani isra'ila sun san alqur'ani duk da su ba laraba bane domin sun gani labarin shi a cikin littafin su walau nazzalnahu ala ba'd al-ajami da za mu saukar da shi akan wasu mutane wasu daga cikin ajamawa su ne wanda ba laraba ba fa qara'ahu alayhi a samu wanda ba balarabe bane aka aiko kuma ya karanta alqur'ani nan da yaren shi ma kanu bihi mu'minina ba su kasance masu yin imani da shi ba za su yarda ba kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin kamar haka muka shigar da ƙaryata alqur'ani a cikin zukatan mujrimi su ne manyan masu laifi domin sun ga gani gaskiya ne suka yi watsi da shi la yu'minuna wa za su yi imani da shi ba hatta ya rawul azab alim har azaba mai radadi ta zo ta same su fa ya'tiyahum bagta azaba ta same su ba zato ba tsammani wa hum la yashkuruna ba tare da sun tantance ba fadin Allah ta'ala cewa awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama bani isra'il bai ishe su aya da wa'azi ba cewa malaman bani isra'ila sun sa alqur'ani gaskiya ne malamai suka ce misali a cikin mutane guda biyu Abdullahi bin Sallam da kuma Salman al-Farisi Abdullahi bin Sallam malami ne a cikin Yahudawa ya yi karatu kuma baban shi malami a gidansu an san su da karatu duk wata fatawa da ta tashi za a zo gidansu bayan baban shi ya rasu sai zaman to shi ya rike wannan wuri ba wai na gada bane kadai a na gada na koya ina ba zan fahimta ya karantu ne suka zo suka same shi to sai Allah ta'ala ya mai gamin katar abin da ya karanta a cikin littafin shi yake kokarin aiki da shi ya san cewa bayan tafiyar annabi Musa da kuma annabi Isa alayhi salam babu wani annabi da zai zo sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma duk yahudu sun san haka shi yasa asali yahudun banu Quraiza da banu Qainuqa da sauransu sun yi hijira ne daga inda suka dawo yankin Madina suna fatan annabin ƙarshen zamani ya bayyana daga cikin su saboda mi Allah ya ga musu cewa annabin ƙarshen zamani zai bayyana ne a wani yanki da ke da kwai dabino mai yawa shine yanki ina yankin Madina da kuma yankin Makka zai bayyana a wuri kaza zai hijira zuwa wuri kaza to sai suka yi hijira suka tashi suka zo inda zai hijira tunda ba can zai dawo ba har a cikin littattafan su an yi bayani akan annabi zai zo kuma zai hijira ga inda zai kare rayuwarsa Allah ya bayani wani a cikin Attaura to sai suka zo inda zai zo kamar kai ne kana so ku haɗu da mutum ina za a samu wani sai ka ce kai wannan na yanzu amma dai a wuri kaza yake magariba in ka tana can zaka iske shi na go to su ma haka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka zo suka tsaya a Madina suna jiran ya fito daga cikin tsatson su bi ma'ana ya zama su ne za a samu annabi a cikin su to yanzu da ya zama annabi ba su bane ba yaran su bane ba kabilar su bace balarabe ne Allah ya turo da dama daga cikin su suka kafirce mishi amma akwai da su ba ruwan su annabin Allah ne mun bi shi ne dan yana annabin Allah ba mun bi shi bane dan balarabe ire su Abdullahi dan Sallam ranar da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina labari ya kawo cewa annabin nan da ya bayyana a Makka ya zo su kuma sun san tarihin annabi da sifofin shi Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abana'ahum sun san annabi irin sanin da suka yi wa ƴaƴansu in za a tare yaro dubu ba yanda za ka ɗauko dan wani sai ka kusa gida ka maido shi a naka kana ganin shi za ka gani shi to Allah ce ai sun san annabi irin sanin da suka yi wa ƴaƴan da suka haifa da cikin su
a ɗanka za ka yi gaga babu. Yanda ka san duk duhu ɗan adam baya iya gaga ko abinci ya kai hanci babu wannan, to haka ɗan adam ba zai gagar gane ɗan shi ba in dai tare da shi yake. To yanda suka san annabi sallallahu alaihi wasallam irin sanin da mutum yayi wa ɗan cikin shi. Abdullahi bin Sallam ya ce da ya zo mutane sun kewaye annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon shi daga nesa, annabi yana magana yana ganin malami alamomi da siffofi da suka ga ya karanta a cikin ataura na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce farkon abin da ya ji annabi ya faɗa da sunan wa'azi, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama tsakankanin, wasilil arhama, ku sada zumunci, wa aqimu ta'ama, ku ciyar da abinci ga waɗanda suke mabukata, wa sallu billahi wan nasu niyam, ku yi sallah cikin dare lokacin da mutane suke barci, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci. Wannan abin shi ya fara ji a bakin manzon Allah. Sai yake lokacin da ya musulunta ana tambaye shi shine ko ba shi bane, yace lamma ayantu alimtu anna wajhahu laysa bi wajhi kasa. Yace ina ganin shi yana magana, yace ina kallon shi daga fuskar shi, yace ba fuskar magareci bane manzon Allah. Da yace manzon Allah da gaske ne, Allah ne ya aiko shi. Da yazo musulunta sai ce ya rasulullah, yan uwana Yahudawa ba mutanen kirki bane, yanda na san siffofinka na karanta sun sani, kuma ni inda malami ne a cikin su, amma ka tambaye su waye. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka tara mishi Yahudawa malaman su da waye wadanda suke a Madina. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida Abdullah bin Sallam a cikin wani wuri tanti da aka yi, annabi yana waje. Sai ya ce ya ma'ashar Yahudi, ya ku taron Yahudawa, ma ta quluna fi Abdullah bin Sallam, me za ku faɗa game da Abdullah bin Sallam? Suka ce huwa alimuna wa budi alim, malamin mu ne kuma dan malami, wa sayyiduna wa bun sayyidina, shugaba ne a cikin mu kuma dan shugaba, wa khairuna wa bun khairina, shine mafi alheri a cikin mu sannan kuma dan mafi alheri a cikin mu, irin babba dan babba ke. Sai annabi ya ce ma za ka quluna law aslam, me za ku faɗa da a ce Abdullahi dan Sallam ya musulunta? Sai suka ce ma'azallah, Allah kiyaye, ya za a ce babban mutum irin wannan ya ce ya musulunta? Yana gai wannan magana sai Abdullahi dan Sallam yana fitowa sai ya ce ya ku taron Yahudawa, malaman cikin ku sun san wannan manzon Allah, kuma ina shaida muku ni na san manzon Allah ne, dan haka na bi shi, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, na shaida babu abubuwa da gaskiya sai Allah kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sai koma ya zauna, sai ce to yanda ya gai kun karanta ya karanta, me za ku faɗa game da shi? Suka ce huwa jahiluna wa bani jahili, a cikin mu shine mafi jahilci, dama baban shi jahili, wa sharruna wa bani sharrina, kaga cikin mu babu mutumin banza irin shi, haka ba baban shi. In ana neman kaskantacce shi ne, kuma haka baban shi. Sai Abdullahi bin Sallam ya kalli annabi ya kalle shi ya mun a lokaci ɗaya. Ai ana iya cewa wani da mutum kirki ne ya lalace ko, wani da lalatacce ne daga baya ya shi ko, amma a wuri ɗaya ka ce ma mutum malami ne dan ya zai zama jahil dan jahil. Ba a je nesa ba, kai sai a wuri ɗaya a majalisi ɗaya. Shi yasa ba wai ba su san annabi bane, akwai mutum da ya zo da ɗan yayin shi malami ne, ɗan yayin nashi ba malami, kiran uba da ɗani suka zo ko, suka samu labarin annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, suka zo suka yi wa annabi tambayoyi, suna gamawa sai suka juya suka hawo raƙumin su za su tafi. Sai ce ya am, ya kai kawuna, yace a wurinka ne karatun a taura, yace ni a iya nawa gajeren karatu wannan kamar shine annabin da na ƙarshen zamani, amma kai ne malami, a wurinka muke karatu, kai ne ka gani shine ko ba shi bane? Sai ce tabbaci ne, yanda ka faɗa ba kai kuskure da shi ne. Sai ce to ya za a yi kenan? Sai ce to ba ka ganin balarabe ne, bin shi zamu? Abin da ya hana shi ya za a yi, ya ce al'adawatu ma baqiya, yanda za a yi shine tsakanin mu da shi adawa ce muddin dai akwai rayuwa a jikin mu. To kaga Abdullahi bin Sallam ya san manzon Allah, ya yi imani da shi, shine Allah ta'ala ya ce wa Qurayshawa, ku tare da ku yake, kun san gaskiyar shi, kun san amana shi, kun san kaza na shi, a ce wani na nesa zai musulunta saboda shi ku ba ku musulunta ba. Salman Farisi shi ma irin haka ya faru.
shi ma dai an yi bautar wuta, an yi kiristanci, an yi kaza duka lalibe yake yana neman ina gaskiya take. Wallahi duk mai neman gaskiya Allah baya bari ya bar duniya sai Allah ya hada shi da ita. In dai da gaske ne gaskiya kake nema, wallahi ko kana wurin da babu ita sai Allah ya kawo sanadiyar da zai zama sanadiyar ka je inda gaskiya take ku haɗu. Haka annabi ya gaya wa wani sahabi ya ce in dai da gaske ka mu'amalanci Allah, in ka gaskanta wa Allah sai Allah ma mu'amala ta gaskiya. Akwai sahabin da ya ce ya Rasulullahi a hilin dagan nan idan na je wurin yaki aka halbe ni a nan, ya nuna tsakiyar goshin shi ya ce ina zani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna zaka. Yana rike da dabino ya watsar da dabino ya tafi inda ya nuna, wallahi ana aka halbe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ma Allah mu'amala ta gaskiya sai Allah ya cika mishi. Yi wa Allah alƙawari ka ce za ka yi kaza a zuciyarka da gaske kake, Allah ta'ala ya sani sai Allah ta'ala ya cika ma burinka. Salman Faris baban shi suna bautar wuta, aka wuce bautar wuta aka zo aka kai sanci, ya bi wannan malamin ya zo ya rasu. Malamin shi na ƙarshe abin da ya gane cewa ba wani wanda yake kan addinin gaskiya sai dai ka jira annabin ƙarshen zamani in ya zo. Shi kuma zai bayyana a wurin da ke da kwai dabino da kaza da kaza da yayi. Salman yana da ƙananan dabbobi, yana da shanu, yana da kaza, shi bai san wurin ba amma gaskiya yake nema. Sai aka ce mishi akwai wasu 'yan kasuwa Yahudawa suna zuwa daga garin da annabin nan zai bayyana. Siffan garin nan da ka bayyana ba wanda ya san wannan sai wannan Yahudawa, su kuma su ne suke zuwa daga wurin. Suka zo su suka ce Yasrib ne. Yace kwarai Yasrib sunan wurin. Daga can miki. Yace to in kun tashi zan bi ku mu dai. Suka ce haka nan kyauta kawai. Ba ku doke ni ba, ya bi su a tafi. Yace ba yayi. Ya za yi sai ka biya. Aka yi tsada, kai daga ƙarshe su ce kaza su ce kaza. Salman ya zo gwada musu gari ke ce kun ga wannan shi kadai na mallaka, ku amshe shi gabaki ɗaya, ni dai bukata ta ku kai ni Madina Yasrib. A ɗauki garken gabaki ɗaya a kai shi ina, a kai shi wannan wuri. Aka kora dabbobi tare da shi, ka duba kiranin da ake ta Yahudu tuba ba. Suka zo da shi Madina, suna zuwa dab da shiga gari suka yi rab da shi, suka kulle hannun shi da wannan suka ce ka zama bawa. Suka zo da shi Madina suka saida shi a matsayin bawa. Da ya tabbatar ya tambayi mai gidan da ya saye shi, yace na ina ne? Yace Yasrib ne. Yace godiya ta tabbata ga mahalicci, bukata ta biya. Ba abin da ya rasa ba yake dubawa, duk abin da ko bai rasa ba ai zai rasu. In ma bai rasa ba zai rasu, haka ne? Ko ya rasa duke ko shi a rasa shi. Amma tun da Yasrib ne yace godiya ta tabbata ga mahalicci. Ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ana mutane sun taru akan zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana busan iccen dabino yana cirowa, yake sai da ya ji wani abu ya kama shi kamar me yake suna hajijiya, ya kusa ya fado ba dan da yake yana daure ba. Yace gaugawa ya sabko, yana sabkowa mai gidan shi ce ina zaka? Yace an ce annabin nan na karshen zamani ya bayyana, ina ji wannan labari. Mai gidan ya mari ce Hausa ma bawa mai hada ka da wannan annabi. Ya hau ya ci gaba da yi. Lokacin da ya kare in ya tara akwai abin da mai gidan shi ke ɗauka ya bashi, sai mai gidan ya ɗauki dabinin shi yadda ya saba shi ya bashi. Daga cikin sifofi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta baya cin sadaka amma yana cin kyauta. Sannan kuma iya fata mai da rai da zaka yi iya hakurin da zai. Sannan babban alama shine anan akwai khatamun nubuwa, akan kafaɗa shi akwai khatamun nubuwa, wani abu kamar stamp kamar kashi amma da nama ne a rubuta Muhammadu Rasulullah. Salman al-Farisi rana ta fari da ya ɗauko sai ya zo isko sayyidina Abubakar da wannan ɗan jagoran da ya riko da su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai ya aje musu dabino a gaban su, sai ya ce baki sannun ku, ga wannan abin da ka muku sadaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci, sai janye hannun shi. Sayyidina Abubakar ya ci da shi da wancan annabi bai ci ba. Salman ya ce fa kuntu fi nafsi hadhihi wahida, na samu ɗaya. Goben shi sai bayan ya ƙare aiki a gonar mai gidan shi, ya ɗauki abin da yake bashi ya bashi. Da ya zo sai ya kawo, sai ce baki kuna nan, ga kyauta na kawo muku. Sai annabi ya ce bismillah, sai doka ya ci. Salman ya ce fa qultu fi nafsi hadhihi thaniya, na samu alama ta biyu. Yanzu ta uku take da wahala saboda annabi yana saye da riga, shi kuma abu a kafaɗa mutum ya zaka gani. Abu a kafaɗa mutum kuma ya sa riga zaka iya gani. Wannan shine ɗan musulman da kai ya samu manyan alamomi guda biyu. Kowane lokaci ya kare aikin shi sai ya zo. Ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, shi ne bai musulunta ba kuma annabi ya tilasta shi ba.
abin da yake jira a cikin alamomin nan guda hudu yana son ya samu nawa? Uku. An samu rijayi ko ba samu ba? An samu rijayi. Yanzu ya samu biyu, an zo daidai wa daida. To yana son ko ne ga an fusa ta annabi, annabi ya yi haƙuri, ko kuma ya ga wannan alamar ɗaya daga cikin su yake so domin ya samu guda uku. Sai annabi ya lura duk lokacin da Salman ya zo ya gaida shi sai ya kewaya bayan shi. Annabi sai ya kira shi ya ce so kake ka gani? Ya ce sai annabi ya janye rigar shi sai ya gani sallallahu alaihi wasallam. Yana gani sai ya rungume annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sumbaci annabi yana kuka yana hawaye irin na farin ciki. Annabi ya ce me labarin? Ya ɗauko labarin shi tiryan tiryan, ya ce babana a ɗiyan da ya haifa ba wanda yake so iri na. Ya ce kuma mai tsananin kulawa da ni har sai da kai a anguwa ana mun gori cewa da ni da mata kullum muna gida. Saboda baban baya so ya fita karin yaran anguwa a ce ba su da tarbiyya, shi ma Salman ya lalace. Haka ya rinka kulawa da ni, ya ɗauke ni ya kai ni wurin bautar wuta, mu muke zuwa mu yi itace. Salman ya ɗauko labarin shi baki daya ya kawo. Salman yana da ƙarshe aka ce wa sunanka? Ya ce Salman. Aka ce wa sunan babanka? Ya ce al-Islam, musulunci. Waye kai? Salman. Wa sunan babanka? Ya ce al-Islam, musulunci. Shi sa wani wuri yake cewa abil Islam la aballi siwahu idza iftakharu bi kaitin aw tamim. Babana shine musulunci, ba ni da wani uba da yafi musulunci. Kowa ya je alfahari da kabila Qais ko Tamim, yace ni da musulunci nake alfahari. Yana faɗin wannan sai Umar ya fashe da kuka, yace Allahu akbar. Yace shekara da shekaru muke cikin musulunci na har muka yi hijira muka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yau ga wani shi ya musulunta, musulunci shine baban shi, ba baya dangantuwa ga wani. Wani yace mu ne kabila kaza ko yan gari kaza ko a waye kai Salman, waye babanka? al-Islam. Cikin magana ta kai. To shi Allah ya ce awalam yakul lakum ayatan an ya'lamu ulama bani Isra'il, bai ishe su aya ba a ce malaman bani Isra'il sun sani. Abdullahi dan Sallam bai hude ne, ya san sifofin annabi, ya musulunta. Salman al-Farisi dan yankin Farisa ne inda ake bautar wuta, ya zo ya zama Kirista, yanzu shi ma zama shi ahlul kitab. Kenan da ƙarshe me yake biyo baya? Ga Kirista ya musulunta saboda karanta sifofin annabi, ga kuma Yahudi ya musulunta, amma ku Qurayshawa da aka saukar da Alƙur'ani da yaran ku ba ku musulunta ba. Wannan yake nuna ma shari'a a hannun Allah ne, kyauta ce ta Allah wanda ya ga dama yake ba ma. Allah ta'ala ka tabbatar da mu akan musuluncin na hamu riske. Allah ya kamata mu tsaya abin da mu faɗa dai, Allah ta'ala ba mu da abin da kuskure, Allah mu tsaki ya fi mana. Allahu a'lam. Za mu masa tambayi insha Allah. Akwai masu online ne? To. Wanda yake cewa menene hukunci waɗanda za su ɗauki bashi kuma ba sa biya alhali suna da ikon biya? Ɗaukan bashi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku tsorata kanku. Sahabbai suka ce ya mutum zai tsorata kanshi ya Rasulullah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ka ɗauki bashi. Bashi shine abinda Allah ta'ala ya alƙawarin ba zai yafe ma mutum ba ko da ya mutu a hilin daga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya rasu a hilin daga, dukkanin laifin da ya wa Allah, Allah ya yafe banda bashi. Saboda ni, saboda hadarin shi, sannan kuma haƙƙin mutum. Ina ba zan fahimta. Baya sauka kiyamul layli mai kiyamul layli, ko azumin shi ko sadaka shi ko karatun Qur'ani, da fallan shi aka ambata, ba sa yafe bashi mutum, ko su wannan in shi sai ka biya masu bashi, ko kuma shi ne bashin ya yafe ma. Idan ka rasu da bashi a kanka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabarinka ba zai sanyi ba sai lokacin da aka biya wannan bashi. Shi yasa a musulunci idan mutum ya rasu, idan babu wanda ya ce ya ba da likafani, to wajibi ne a ɗauka cikin dukiyar shi a mai likafani. Ina ba zan fahimta. Sannan kuma sai a biya bashi. Idan an biya bashi, likafani ake fara a cikin dukiyar mutum, sannan sai a biya bashi, sannan sai a zo wasiya. Bayan an yi wannan tuko a ba daga jami'ai suna a biya a yi rabon gado. Amma a yau akwai wanda za su ce ai babanmu ne ya ci bashi, ba mu muka ci ba. Alhali kuma sun manta da cewa babansu ne ya tara gadon. Ba sa iya biyan bashin babansu saboda ba su suka ci ba, amma kuma za su iya cin gadon shi alhali shi ya tara. Ina ba zan fahimta. Da haka bashi ko da dirhami biyu ne, yana sa kabarin mutum ya yi zafi kuma ba zai sanyi ba sai lokacin da mutum ya biya. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka kawo mutum za a mai sallah, musulmi ne, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ce ana bin shi bashi? Aka ce sai annabi ya ce to sallu ala sahibi, tashi ku mai sallah. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam baya mai sallah.
sallu ala sahibi. Sahabbai da kashe sai suka wani muna tare da shi an sallar annabi mai daraja ce. Sai ne ce ya rasulullah na dauki bashin shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye shi yana ana bin shi bashi annabi ya ce sallu ala sahibi. Sai yan wace ce ya rasulullah ya bar kuɗin da za a biya ya bari wa zai biya. Sai wani ce ni zan biya. Sai annabi ya ce to ku tashi a mai sallah. In ya rasu ana bin shi bashi bai bar abun biya ba a samu wanda zai bi wannan ba. Sai annabi ya ce ma wani sahabi ya tashi mai sallah ba shi annabi ba. Abin da yake nuna ma har yanzu yana da musulmi domin da ba musulmi bane annabi ya ce mai sallah. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya nuna ma hadarin mutuwa da bashi shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake mai sallah. Ina ba zan fahimta. To sahabbai kuma da wannan abin da annabi yake sai ya zamanto sai mutum in ya ga mutum ya rasu gashi nan muna tare da shi annabi bai mai sallah ba sai wani ce na doka. Wani ce ya rasulullahi bashin da ake bin shi dirhami 2 ne ni na doka. Sai annabi ya tashi mai sallah. Bayan kwana uku sai annabi ya haɗu da shi ya ce wani ka biya bashin da ake bin wani. Ya ce ya rasulullah dirhami 2 ne mutumin ne ban gaba da shi yasa dirhami 2 a kuɗi na menene ya rasulullah ai bai taka raya karya ba. Annabi ya ce kai kake ganin bai taka raya karya ba. Ran da ya biya ya ke dawo ya ce ya rasulullah na biya. Annabi ya ce al'ana baru da kabru sahibika yanzu ne kabarin mutuminka ko dan uwanka yayi sanyi. Da haka ba shi hadari. In kana so annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin har addu'o'in da yake yana ce Allahu makfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amma siwa. Ya Allah ta'ala Allahu makfini bi halalika an haramika. Ya Allah ka sa'in wadatu ka wadatar da ni da halalinka daga haram. Wa aghnini bi fadlika amma siwa. Ya Allah ka zamanto gata na ka ishe ni ba sai na nemi gata a wurin kowa ba. Ina ba zan fahimta. Yana daga cikin addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda faɗa yace suna nan suna ji tunda bai kama suna ba ya kyauta. Ina fata an fahimta. Wajibi ne duk wanda ake bin shi bashi yayi kokarin ya ga cewa ya biya ko ba komai hakkin mutane. Ina fata an fahimta. Wallahu a'lam. Mm. Mm. Yo ai shi da gani cewa shi jami'in tsaro ne. Suna kama abinci da gwamnati in an kama ana kawo ba shi ya kama ba kawowa aka yi sannan sai alƙalai sun yi shari'a tukun sai a ɗauka a ba ma 'yan kasu abin da ya yi bai laifi. Na farko ba shi ya kama ba. Na biyu doka ce aka sa aka ce kar a yi. Na uku kawowa da aka yi da cewa ya ana kawowa a ba 'yan kaso sai ni in ɗauka in kai gidana yanzu ya yi laifi. Amma kawowa ake domin a ba ma 'yan kaso kuma shi abin da aka ce a yi da shi shi yake bai laifi ba. Ina ba zan fahimci. Wallahu a'lam. To, ai sako ya isa ko? Shikenan. So uku. Oh. Mutum ne in ya zo kiran sallah madadin hayya ala salat hayya ala salat so biyu shi kuma wancan hayya ala salat so biyu sai ya karanta hayya ala salat so hudu. Wannan abin da ya kuskure ne. Kuma wannan baya sawa a ce a hudda shi daga limanci. Abin da ya kamata shine sai a ladanci afwan. Sai a samu wanda za su koya mishi. A samu wani wanda ya iya sai ya zauna tare da shi. In wani zai duba cewa yau kai da kake magana yau shi ma kai. To sai a samu wanda yake wari shi wanda ba zai ce ma yau shi aka yi shi ba. Sai ya koya mishi. Sannan wani abu kaza kin nan kamar kaza nake kuma na ji malami kaza yana magana akan kaza. Sai ya zama yanzu ba kai bane kake mai gyara kana ba shi labarin malamai ga abin da suka ci. Ina ba zan fahimta. Domin babu abin da yake buƙatar hikima da salo mai kyau sama da da'awa. Gyaran kuskure. Wani in ya jima yana yin wani abu ba lalle bane yake bari. Wani kuma a bakin shi ne baya iya faɗi. In an san wannan ne sai a hakura da shi kuma ya ci gaba da kiran sallah. In dai baya iya faɗin fala
fa'un ne f ne bai iya faɗi a bakin shi to wannan kuma ya riga ya sauka akan shi la yukallifu Allahu nafsan illa wusa sai a iya sama mai wani wanda za su rika kiran sallah tare da shi shi in yayi na azhar shi yayi na la'asar in kuma ya dage akan cewa aka ga za a yi rigima ku bar shi ci gaba da yi a zuciyar shi fala ne yake faɗi bakin ne bai iya faɗi kar a hudda mutum saboda kuskure akwai wanda kai lokacin da kake barci lokacin shi zai yi kiran sallah sai ka ji an ce ai wallahi sun ka dan ba dan malla dan badana maka haka ne shi ya kira ka tashi tsawon shekaru ladanai su za su bar komi nasu lokacin sallah dukkanin mu ba mu cika damuwa da lokacin sallah jira muke a kiran sallah shi kuma komi yake nashi zai bari ya zo musulunci yana kaddara yana kimanta yana darajanta dukkanin wata gudunmuwa da mutum zai bayar ko ya yi ko da wani aikin shi a masallaci shine cika ruwa a buta to yana da kima da daraja a wurin Allah saboda sai an yi a wannan za a yi sallah ina fata mu fahimta da haka wannan kuskure ne ba wanda ya kafin ya kuskure Allah samu gyara so magana akan Binyamin sunan annabi kana annabi Yusuf ne alaihi salam da yace ana Yusufu haza to wannan aku Yusuf din shine Binyamin wannan shine galibin abinda malaman tafsiri suke faɗa akai amma babu wani hadisi ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake bayyana akan wannan amma shin asalin sunan yana da kyau ko baya da yana da kyau shikenan magana ta gani yanzu sai ka tambayi mutum sunan Ibrahim yana da kyau ko bai da me fasara shi Ibrahim ai suna ne mai kyau me fasara shi yanda kowa ba sani mai yawa haka yake akwai abubuwa wanda suke a shari'a Qur'ani ne zai nuna kyansu ba dole bane sai ka san menene ma'anar su kuma ba dole bane sai ka san me hikimar su ina ba zan fahimta yanzu ga kiran sallar da ake hayya ala salah hayya ala falah so biyu ake me yasa ba a ce ayi uku ba me yasa ba a ce ayi haka annabi ya koyar haka ake ba dole bane wani abin sai ka san me ma'anar shi ko sai ka san me hikimar shi salloli ga sunan guda biyar isha'i aka ce ayi hudu ka gaji amma hudun zaka yi amma su baki kai barci ka huta amma aka ce kai biyu me yasa can an gaji aka ce ayi hudu nan kuma aka ce ayi biyu kuma haka kake yi baka ce wa bari in juya domin haka yazo daga wurin Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya ta karshe ya halatta mutum ya yi kiyamu da yadda raka biyu ko hudu ko shida idan shi kadai ne yake sallah a gida ya halatta domin an taɓa samun annabi yayi amma idan kana sallah ne tare da mutane a matsayin ka na liman to salatul layli masna kai raka'a biyu wasu malamai suka ce hadisin ma da yake nufi salatul layli ai al aslu fi salatul layli asali a sallar dare masna biyu ne annabi an taɓa samu ya taɓa jera raka'a takwas yayi tare tukun ya zauna ya wannan a gidan shi ina ba zan fahimta amma idan yanzu yana jagorantar mutane a masallaci to biyu yake da haka kai ma yana da kyau mutane su iya wannan ko da lokaci akwai bambanci da abin da annabi ya yi shi kadai da kuma abin da annabi ya yi a cikin jama'a akwai abin da yake kai in kana iya yi kai amma in ka ja jama'a ka kai annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yace ina shiga sallah da niyyar zan ja wata sura mai tsawo yace cikin mata da suka zo masallaci sallah sai in ji wani yaro yana kuka annabi ce sai in takaita sallah saboda na san hankalin uwar shi yana wurin kukan ne ba wurin karatu ake ba saboda ni annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance rahama ne ga mutane sai aka ce kuma kai koyi da shi kina a matsayin ka na liman in ka ga tsofaffi sun fi yawa a masallacin ka sai ka takaita sallah ka kowace sallah kar ka ja sosai matasan za su ce mu muna yi haka ne ga su ba a jere yasa muke sassauta yana daga cikin hikima wani lokaci sai ka liman ya zo ya karanta shafi ɗaya ko shafi ɗaya da rabi sai ya zo ya yi sai wani ya ce mu ce ai da an tafi a rinka yin rubuyi mu rinka tafiya ba wannan bane annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah gajera kuma gajera fa ba yar kaɗan ba da mu a garin nan mun samu wani mutum saboda tsabar zafin kai yake karanta mutane ar-rahman a raka'a farko ar-rahman kuma kake tsammani wata sallar magruba idan aka yi sallah ka kare kana zuwa gidanka zaka ji wasu masallatai sun fara kiran sallah isha'i da aka mai magana matsayin masallacin suka mai magana a gyara kaza da kaza ba Allah kuma shikenan da ya dawo sai ke karanta yake raba qul huwallahu ahad Allahu samad Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu kaga wannan neman rigewa ce ai mai magana ce ba ta yi ba
Allah ke rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar marasa lafiya da Allah ka ba su lafiya wanda suka ga musu Allah ka yafe musu ya rasu mu ta zo ka samu cika da imani ya Allah muna tawassuli da wannan karatu ya Allah ka zaunar da kasar mu lafiya da kasashen musulmi gabaki daya ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damuna mai albarka wannan kasa ta mu kasashen musulmi gabaki daya bukatun mu na alheri ya Allah ka biya mana dukkanin shari'a Allah ka kare mu rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar اللهم اسنا عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله